ina son yi magana a batun kesin wannan yarinyar Fati Daura da kanwata Hauwa Daura da menene din nan dai. Kesin na wacce take dufin din mutane tana samun kananan yara mata da suke sana'a mata har da maza yan kananan sana'o'i tana zo tana ba su fake Allah tana damfarar su tana cutar su tana musu sata. Wato Allah ya taimaka an samu an kama ta tana metro a nan MTD. Amma abin da yake bamu mamaki shine wai wasu manya daga sama ana kiran police din da suka kama ta ana cewa su sake ta. An bada sunaye mutum 3 duk wanda ya sake kiran mutane police aka kara ce musu wai su sake ta wallahi sai mun buga sunansu a social media. Kun san wahalar da muke sha wajen neman kuɗi? Kun san wahalar da muke sha kafin mu bude shagon nan? Ana kiran mu sunaye daban-daban ana zagi mu an ce mu nemi sana'a mun nemi sana'a muna yi kuma wasu 'yan iska sai su dinga cutar mu suna ba mu fake alert kayan 100 suna zuwa da 200 suna cutar mu kuma ana cewa a kyale. Ba sai irin wahalar da muke sha ba sai a dinga cewa a kyale in budan ba ku da imani ku manyan da kuke kira kuna kira police station kuna cewa a sake ta da ƴaƴanku aka yi wa haka za ku ci a sake ta? Ai wannan ma mugunta ne in ba kuna da hannu a ciki ba. Kun san mutane na matan nan ta damfara more than mutum 100 ta je Abuja ta yi ta je Kaduna ta yi ta zo Kano ta addabe mu kananan yara da muke sana'a ta addabe mu a wani dalili sai ku dinga kira kuna cewa a sake ta to ku sake kira wani police ku ce a sake ta wallahi sai mun buga sunan ku mu ce ku kuka ce a sake ta ku duba comment section dina ku